danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wai ku anya gidan gana? Wallahi ina ganin na mance gidan. Amma koyo in na mance wallahi hankali na ya tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To. Mala? Mala wallahi haka kuka. Wallahi malam wani al'ajabi na same ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi malam sabon aure ni. Wallahi ka gare na ɗere matan nan tana kyautata mini. Wallahi bakin gwargwaro kaga tun da swahe. Wallahi malam an sai ta yi mini. Wallahi kunu. Wallahi da biredi. Da biredi. Sannan kuma na biyu malam da rana ta yi mini shinkawa wallahi da nama. Na uku ta yi min tuwo da daddare malam an da miyar taushe. Wallahi malam amma yanzu gani na dawo wallahi na mance gida. Ka manta gida? Wallahi malam yau ta zari